barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo namu. Ni ne kananku masoyinku wanda ku saka ni da suna Tasi'u. A yau na zo muku da labarin wani application ne kuma nan da na muku bayani a fuskan title wannan bidiyo, inda za ka samu data ba tare da ka sa ko biyan ka ba. Wannan application yana da matuƙar amfani. Sai mu je cikin Google Play Store domin mu ɗauko application ɗin da ya kamata a ce mai amfani da shi. Yanzu misali sai ka nemi Google Play Store ɗinka, misali ni yanzu bari in jibo na yawa ni yanzu ga Google Play Store ɗina na sai da na fuskan shi. Bayan na shiga cikin Google Play Store ɗina zan zo ya ɗan buɗe. Bayan ya jira ya ɗan buɗe shi kenan sai ka zo gurin yasa nan gurin sai ka rubuta VPN free data. VPN free data suka sa internet. VPN free data internet suka yi tana ok. Bayan ka dana ok zai nuno maka su ga suna da dama, to wannan ga shi wanda na nuna ma alama bisa kan shi za ka taba. Bayan ka taba bisa kan shi, to ni da yake na kaga na yi download din shi kenan, kama saka download din shi kamar yadda ake irin na kowane application dai haka shi ma za ka shigo ka yi download din shi. Bayan ka yi download din shi kana iya shiga daga nan, kana iya shiga daga can. Misali yanzu bari mu shiga daga nan wurin koloni. Bayan na shiga sai mu dan tashi mu gani ya dan fuda. Bayan ya kawo muka wannan huskar ya yi da sa sai ka dan jira ya bude. Yawa to yana jiya kusa gama. Bayan ya bude muka sai ka dauki zabi na farko wannan. Bayan ka dauki zabi na farko ka gani ne yanzu gashi na iya research zai connecting. In yayi connecting zaka ga play daga sama nan ya hau. Kuma idan ka lura zaka gani daga nan ƙasa zaka ga alamar data da aka baka da za ta fara aiki daga nan ƙasa. Yanzu misali ka ga yanzu nan da dan sauran, yanzu gashi nan inda ka rubuta da connecting sai ka danna sai da connecting misali. Yanzu kaga da za a riga ya connecting. Idan ka lura yanzu daga can sama zaka ga wani dan kile can gurin, kaga kilan ga can da za a hau daga sama. Daga nan ƙasa kuma zaka ka lura da ba zaka ga gashi nan lambobi suna tafiya kamar na alamar data da aka baka, sai zaka fara morwar. Da ya kaga yanzu a haka ko ina kana iya shiga duka abin da kake so kana iya sauke da wannan hanya, kuma hanya ce mai kyau, data da ya sha lokacin yin duka dai ana muka zo ƙarshen wannan bidiyon tamu. Dan uwa kada kuma ce mana mu subscribe kana kuma ku danna mana karwarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.